Assalatu wassalamu ala ashrafil mursali sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. 'Yan uwa, wannan fa'ida tana magance matsalar ƙanƙancewar gaba. Wannan fa'ida idan ka yi amfani da ita, idan kana fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma kana fama da matsalar saurin inzali, ma'ana saurin kawowa, za ka ga ɗa namiji ya kwanta da 'ya mace, ma'ana matarsa kenan. Minti ɗaya, biyu ya yi saurin kawowa. To in sha Allahu wannan fa'ida in ka yi amfani da ita cikin yardar Allah, za ka daina wannan saurin kawowa, za ka samu lafiya akan wannan matsala ta saurin kawowa. Wannan fa'ida cikin yardar Allah idan ka yi amfani da ita, za ka sha mamaki. To, ga masu fama da ƙanƙancewar gaba da rashin ƙarfin mazakuta, to wannan fa'ida cikin yardar Allah in kuka yi amfani da ita za ku samu waraka. Wannan fa'ida tana da matuƙar amfani. Za ka ga ko kana fama da sanyi infection, matsalar sanyi infection ta zama ruwan dare. In sha Allahu wannan fa'ida ka yi amfani da ita, ko da sanyin ne ke damunka, za ka samu waraka cikin yardar Allah. Wannan fa'ida ga ta kamar haka, fa'ida ce mai saurin haɗawa kuma ba ta da wahalar nema. Wannan fa'ida ga ta yanda za a yi ku haɗa wannan fa'ida. Ana so ka samu ayaba guda uku. Ayaba guda uku ake so. Sannan ka samu tumatur mai kyau, babba guda ɗaya. Ayaban nan sai ka ɓare ta guda uku, ɗaya bayan ɗaya ka ɓare ta. Bayan ka kuma ɓare ta, ka gama ɓare ta gaba ɗayanta, sai ka ɗauko wuƙa ka yayyanka ta ƙananu. Idan ka yayyanka ta ƙananu, sai ka kwashe ta, sai ka zuba ta cikin blender. Sai ka ɗauko tumatur. Tumatur ɗin nan shi ma ana buƙatar sa ka yayyanka shi ƙananu. Idan ka yayyanka shi ƙananu, shi ma ka tabbatar ka yayyanka shi ƙananu ya yanku, sai ka zuba shi cikin blender. Idan ka zuba shi cikin blender, sai ka markaɗa shi. Idan ka markaɗa shi, ka markaɗa shi ya yi laushi sosai. Idan ka markaɗa shi ya yi laushi sosai, sai ka ɗan zuba ruwa a cikinsa, saboda zai ɗan yi kauri, sai ya ɗan ƙara tsinkewa. Idan ka zuba ruwa a cikinsa, sai ka zuba shi a cikin kofi, sai ka juye shi a cikin kofi kenan. Idan ka juye shi a cikin kofi, sai ka ɗauko abin tace shayi, sai ka tace shi. Idan ka tace shi, bayan ka tace shi, sannan sai ka ɗauko zuma. Babban cokali ɗaya ake so ka zuba. Idan ka zuba, ana so kullum da safe kafin ka ci abinci, ka yi wannan haɗi ka sha shi har matsayin wata ɗaya. A cikin yardar Allah, idan kana fama da ƙanƙancewar gaba ko kana fama da saurin inzali, ma'ana saurin kawowa, minti ɗaya, minti biyu, ba za ka iya minti 30 ba akan matarka, akwai matsala. Amma minti ɗaya, minti biyu, minti uku ka yi saurin kawowa, matsala ce ba ƙarama ba. Dole mazaje su dinga samun matsala ta gida. Domin uwar gida ba ka dogon zango.
minti ɗaya, minti biyu ka kawo dole a dinga samun matsala. To in sha Allahu wannan fa'ida ka yi minti 30, wai ka yi kwana 30 kana haɗa wannan magani. Kullum da safe idan ka haɗa ka sha shi kafin ka ci abinci. Kullum da safe in ka sha shi in ka haɗa shi ka sha shi kafin ka ci abinci, cikin yardar Allah za ka samu waraka. Za ka samu waraka a cikin yardar Allah. Masu sauraron mu, idan a wannan karin kuka so mu shigowa wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.